Da yawan mutane suna fama da matsalar teɓa ko kuma tumbi, kuma suna neman hanyar da za su rage girman tumbi, ko mace ko namiji kowa zai iya amfani da wannan maganin. Abu na farko da ake amfani da shi shine ‘ya'yan kuka, wanda ake kira da suna kwalba, wasu su ce kwalbebi. ‘Ya'yan kuka shine wannan shine kafin a fasa shi daga jikin kwansansa, wannan kuma bayan an fasa shi an fito da shi daga cikin kwansansa. Wannan ‘ya'yan kuka za a yi ƙoƙari a daka shi. In aka daka shi za a fitar da waɗannan ‘ya'yan ƙanana a ciki. Aka fitar da ‘ya'yan sai a je a soya su kamar kwatankwacin yadda ake soya gyaɗa ko soya aya. In an gama soyawa sannan a zo a daka su a yi garinsu, ko kuma ma a niƙa idan za a iya niƙawa. Sai a ɗebo wancan garin fari wanda aka fara cirewa, sai a ƙara haɗa su, sai a cakuɗa, sai a nemi zogale, garin ganyen zogale, sai a haɗa su yawan su ya zama yawa ɗaya, yawan zogale yawan ‘ya'yan kuka. Shikenan sai mutum ya riƙa sha. Ana iya sha a cikin komai. In Allah ya yarda mutum zai ga yadda zai riƙa saɓewa ciki yana sauka, teɓa tana narkewa. Amma idan mutum yana da ulcer kar ya sha, dalili kuwa wannan ‘ya'yan kwalba mafi yawa yana zuwa da tsami, ma'ana yana da tsami, saboda haka in ka sha shi da tsami zai iya tayar maka da ulcer. A taƙaice kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.